juma'a Allah ya kara dawo da mu karatu na littafin ruhul adab wanda sayyidi Muhammad al-Kabir bin Maulana Sheikh Muhammad al-Bashir da Sheikh Sani Awwal radiyallahu ta'ala anhu yake gabatar mana a wannan digire mai albarka akramaka Allah bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أمر والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم رضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا أمة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر والفاطف بنزرة تأتي لنا بالذبر سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا أمة مهلا بتاعنا زمع muna gaishe ku gaisuwar musulunci muna cewa da ku assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh muna gode ma Allah tabaaraka wa ta'ala wanda ya raya mu ya yadda muka dawo yau domin mu ci gaba da karatun wannan littafi na wala musahibul faidati muna godiya ga yan uwa waɗanda suka jibinci lamuranmu a cikin halin rashin lafiya sun yi amfani da dukiyoyinsu sun yi amfani da lokutansu sun yi amfani da bakunansu wajen yi mana addu'a kan Allah ya ba mu lafiya to mun gode ma Allah Allah ya ba mu lafiya gashi yau mun zo wajen sati biyu ko uku kenan rabanmu da mu zauna a wannan guri ko to mun gode ma Allah duk da jikin yana da dan nauyi amma sai muka ga ya kamata a zo in aka zo aka kalli fuskokin yan uwa za su ji dadi za su gane an samu dama da kyau to wannan dalili yasa muka ga dai ya kamata duk yanda za a yi a zo mun gode ma Allah mun gode musu Allah ya saka musu da alkhairi Allah ya ji miki rabu ku baki da alfarmar sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sa'atu tukan da muka tsaya a karatu mun yi maganganu akan baitin shi wanda ke cewa la tadurranna musliman walau zahar durrun ala yadayhi da'ban faktabir yace la tadurranna musliman shi wuya ce kada ka cutar da musulmi anan ne ko wannan baitin ne ko yace kada ka cutar da musulmi walau zahara durrun ala yadayhi ko da ko cutar ta bayyana daga bangaren sa cutar ta bayyana daga hannunsa ma'ana ko da shi wannan musulmin ya cutar da kai to kai kada ka cutar da shi shehu yace da'aban ko da yaushe faktabir ka zamanto mai yin gafara ka zamanto mai yin yafiya ka zamanto mai yin rangwame idan musulmi ya maka abu wanda ya zama to bai kamata ba to kar ka duba shi ka duba ubangijin shi sai ka yafe mishi kar ya zama to idan mutum ya maka ba daidai ba ka ce kai dole sai ka rama zaka ji wasu suna cewa idan an mun kankara ko ni kan itace zan mishi wannan ba dabi'ar mutanen kirki bane dabi'ar mutanen kirki shine in an maka ba daidai ba kai sai ka yafe wala in sabartum lahu khairul lisabirina domin yana da wahala ya zama to an cutar da kai ka rama cutar da aka yi maka gwargwadon abin da aka yi maka wajibi ne in zaka rama yana da wahala ya zama to daidai yanda aka yi maka kai dole sai ya zama to in zaka rama ya zama to kai sama da yanda aka yi maka aƙalla ne wanda za a yi ma ba daidai ba ya zama ta wajen ramawa ya yi ƙasa da yadda aka yi mishi yawancin mutane idan aka yi musu kankara gora suke wasu ma ba gora suke ba rodi suke yanzu to saboda haka
ayi hakuri a yafe shi yafi in aka yafe to babu shakka Allah yafi son haka sannan idan har ka yafe ma dan uwanka din Allah zai yafe maka abubuwan da kai da yawa Allah ya yafe mana alfarmar sayyidina Rasulullah amma mu zamanto masu yafiya mu zamanto masu yafiya kar mu zamanto masu daukan mataki akan abun da aka yi mana yafiyan shine yafi shehu yace fa innal khalqa ibadullahi wala tadur akhi ibadallahi abun da yasa nace maka kada ka cutar da musulmi ko da shi ya cutar da kai saboda wannan halittar da kake gani baki daya ibadullahi ai bayin Allah ne su wannan halitta da kake gani baki daya bayin Allah ne shewaye ce fala tadur akhi ibadullahi akhi dan uwana fala tadur ibadallahi kada ka cutar da bayin Allah dan uwana kada ka cutar da bayin Allah shi mutumin kai hakuri ka kyale shi ba dai shi ba dan ubangijin sa da yayi sa ai Allah ne yayi shi Allah ne yayi ka to shi kai hakuri ka yafe saboda girman Allah ka kalli girman Allah ka yafe sai Allah ya maka abubuwa da dama wanda suka wuce tunaninka baiti na gaba shehu yace walasa tarda man yadurru abdaka wa in asafataki yanna rabbaka ce abinda yasa nake cewa wannan halitta da kake gani bayin Allah ne kuma kada ka cutar da bayin Allah domin kai ma walasta tarda man yadurru abdaka shehu yace ba za ka yarda ba ba za ka amince ba ba za ka lamunta ba da wanda zai cutar da bawanka da fara'a da komai da komai kana ganin kai a'a kamar duniyar madawwamiya ce kamar ita abin da kake samu madawwami ne a'a shehu yace ka lazumtar ma da kanka damuwa kada ya zama kowane lokaci a hakan kake yace wa zikral mauti sannan kuma ka lazumtar ma kanka tunanin mutuwa bawa ya lazumtar ma kanshi tunanin mutuwa idan har ya zama bawa yana tunanin mutuwa to kaga abubuwa da yawa wanda suka zama to su kamata ba zai rinka aikata su ba wannan abin da aka faɗi kar ka cutar da bayin Allah zai gane akwai inda za a harda Allah kuma abu ba zai yi kyau ba in an mutu shine shi yace to ka lazumtar da kanka tunanin mutuwa yace la tan sahu kada ka rinka mantawa da mutuwa kada ka rinka mantawa da mutuwa kaza su'alul mayt haka nan kuma ka rinka tunawa da tambayar da ake yi wa mamaci kasan yawancin mutanen mu yanzu da dama sun yadda da mutu ko ce kusan dukan mutane sun yadda da mutu abin da yasa suka yadda za a mutu saboda kila baban mutum ya mutu kila mamarsa ta mutu kila dansa ya mutu kila kaninsa ya mutu kila wani masoyinsa ya mutu wani makocinsa ya mutu wannan dalilin ya sa da ya gane ana mutuwa in an mutu kun ba a dawo saboda bai taba ganin wanda mutu ya dawo ba to duka wannan dalilin ya sa kowa ya yadda ana mutuwa amma abin da mutane suke yin kari ko da ba su fadi a fili suna yin karin wannan ba to ayyukansu yana tabbatar da suna yin karin wannan shine maganan tashi bayan an mutu za a tashi akwai mutane da yawa wanda kuna yin sallah tare da su muna yin sallah tare da su a masallatai daya muna yin azumi tare da su in ramadan ya kama idan hajji ya zo a kaaba ake yin hajji tare da su a makka ake yin ake dawafi a kaaba ake dawafi a makka ake yin hajji tare da su baki daya duka wani abun lokacin zakaya suna fitar da zakana gani ma kaga yin harka irin wannan zahiri me za ka gani musulmai ne to amma akwai da yawa waɗanda sun yarda za a mutu saboda sun ga an mutu amma ba su yarda da za a tashi ba saboda shi wannan ba taɓa yi sun gani ba to saboda haka ana so ya zamanto shi mutum ya zamanto yana tuna mutuwa baya mantawa da mutuwa sannan kuma yana tuna tambayar da ake yi wa mamaci ana tambayar mamaci ko idan mamaci ya mutu ana tambayar shi hadisin manzon Allah ya gaya mana ana kawo sayyidina Rasulullah yana tambayar bawan da aka kawo ko wane ne ana cewa me kake fadi a bisa wannan bawan Allah sai Allah bisa sayyidina Rasulullah me kake fadi a kan shi idan mutum bai san shi ba zai ce na adiri ba sani ba baka yadda kun saba da manzon Allah tun anan ba wannan tambayar ka can baka san manzon Allah ba to amsar da zaka bayar baka sani ba don kuwa mutum ya zama to ya ce bai sani ba to daga nan kuma sai abin da hali
ba fardu kifaya ba fardu aini ne shi wajibi ne neman ilimi zama malami ne ba dole ba amma ka nemi ilimin dole ne dukkan wani ilimi wanda zama to zaka zama to kana da bukatuwa zuwa ga wannan ilimin wanda zai taimake ka addinin ka ya yuyu cikin kwanciyar hankali ba tare da kai bautan Allah cikin jahilci ba to wajibi ne mutum ya san wannan shi yasa shi wace la budda babu makawa babu makawa manzo Allah kuma yace neman ilimin wajibi ne farilla ne akan dukkan musulmi namiji da musulma mace shi wace to dole sai an neme shi yace ka zamanto mu hukima mai kiyayewa li shari'atul ilahi ka shari'ar ubangiji shi wace fal ilmu amrihu imamul amali kama ata an da khairur rusuli fal ilmu shi wace kaga ilimi amri na ratse da ubangijin da rayuwa take karkashin ikon sa ko imamul amali shine shugaba shine jagoran dukkan aiki kama ata kamar yadda yaso an taha daga dahe sarkin Allah khairur rusuli wanda shine fiyayyen jakadu shi ilimi shine jagoran kowane aiki dukkan wani abu da ayi shi ba tare da ilimi ba to jahilci zai shiga to shi ko jahilci in har ya shiga to ba kuma abauta ma Allah da jahilci wanda suka fi kowa tsoron Allah sune wa sune malamai ko innama yakhshallahu min ibadihi al-ulama wanda suka fi jin tsoron Allah cikin bayin Allah sune malamai inji Allah kaga dole sai mutum yayi karatu shi yasa an har muka duba wala mu shehu tijani wannan watan watan safar ne wata ne wala mu shehu ahmad tijani shekarar 7 ya haddace babbar mu'jizar manzon Allah alqur'ani shekarar 7 yana mutu alqur'ani yana kansa da kira'ar washi ya haddace a wajen malamin sa sayyidi muhammad bin hamu at-tijani al-madawi shi wannan malami mun fadi yayi tun a farko ko shi kuma sunan malamin sa sayyidi isa bokhas wannan sayyidi isa bokhas din saboda girman sa da awidaya shine mafarkin ya ga Allah Allah ya ce mishi ka iya karatu qur'ani to karanta anji ya karanta ma Allah qur'ani daga bakar har zuwa nasa da kira abuwar shi Allah ya ji dadi ke fara ke murmushi ko yace haka za mu zila yace haka muka saukar kasan Allah yana jin dadi Allah yana murna Allah yana fara har ma wani hadisi da manzo Allah ko yana fadi irin farin cikin Allah
shi farin cikin Allah yana da bambanci yace har ya kwatanta wal farin ciki kamar farin cikin mutum wanda ya lamanto yana kan abun hawansa yayi tafiya sai ya gaji da ya gaji sai ya zauna yana hutawa yana cikin hutun nan sai bacci ya kama shi sai ya farka bai ga abun hawan nan nasa ba kuma duka guzurin sa yana kan wannan abun hawan kuma kafin wa yayi ya bincika bai gani ba ana nan kawai can sai ga abun ya zo kamar kiftawan gidu ina jin dani sai ma Allah godiya ce nagode maka yace ma Allah kai ne bawa na ni ne ubangijin ka saboda murna da jin dani ya mace ya ruɗe yace ma Allah Allah ne abu shine rabbu ko kaga me ya haifar da haka farin ciki da jin dani to Allah yace yana farin ciki da me yin istighfari me neman tuba ga Allah sama da irin wannan farin cikin wannan mutumin dan Allah bai ji dadin wannan farin cikin nasa ba da bazai gamsari da shi ba to Allah ya ji dani da sayyidi Isa boka zai karanta alqur'ani babbar mu'jizar manzon Allah wanda duka wanda aka tara na ilimi littafi 100 da guda hudu Allah ya saukar ma annabawa ya sanya guda 100 baki da cikin hudu at-taura injila zabura da alqur'ani su hukun gaba ɗaya su ya tattara su ya sa su a cikin alqur'ani ya hana kowa alqur'ani sai ba sayyidina rasulullahi har kuma yake fadi ko ina cewa da ya saukar da wannan alqur'ani ala jabalin ko la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah yace wa tilka al-amthal nadribu halin nas wannan misali muke buga wa mutane la'allahum yatafakkaruna ko za su yi tunani su gane girman sayyidina rasulullahi abin da zamu kace ko za su yi tunani su gane girman sayyidina rasulullahi ai zuci dutse ya kasa karba ga tunai tauririn da dutse amma zuciyar manzon Allah wa innahu la tanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika ya rasulullahi to saboda haka sai Allah ya baiwa sayyidina rasulullahi shi to shi wuce jani a cikin shekara 7 ya haddace shi 7 na biyu ya zama to dukkan wani ilimi da ake da bukatuwa da shi ya san shi Shehu Jalibi wuce shekara 20 ba sai da mutu hadisai wanda daga ji anwani da matani da sanadi na Bukhari da Muslim da sauran hadisai Shehu Jalibi suna kansa ko wannan kuma yawancin ilmumin ya karba wajen Sayyidi Mabruk haka malaman tarihi sai ga mana Shehu Ibrahim ya ce warawa an mabruki ba'da ulumin kuma rabi'a qalahu ma yasha ya samu waje mabruk waje wasu sashi ilimi sannan kuma Allah ya bashi yace kuma bashi ilmun ladunni to haka dai abubuwan suke to saboda haka shi yace wajibi ne a gabatar da neman ilimi sannan mu zamantu masu kiyayewa ga shari'ar ubangiji shi yace hafsil uluman arba'an salik awwaluha irfanu rabbil malik yace muridi saliki ya nemi ya samar ya tabbatar da ilmuma guda hudu ya kai saliki lokacin ya gare to za mu wadatu anan gurin Allah ya tabbatar mana da alkhairi Allah ya ba mu lafiya Allah ya ba mu zaman lafiya Allah ya ba mu lafiya Allah ya ba mu zaman lafiya Allah ya daukaki addinin musulunci Allah ya kare kafirci Allah ya daukaki adalci Allah ya kare zalunci Allah ya kara manzon Allah mu'jiza Allah ya kara mu shehu Tijjani karama Allah ya kara mana soyayyar su alfarmar sayyidina rasulullahi alfarmar abul fayd Tijjani alfarmar sayyid fayd Tijjani wa malam shaikh Ibrahim bin Yas yan uwa wadanda suka halarci wannan zama baki daya muna gode muku Allah ya saka mu da alkhairi Allah ya cika muradan ku alfarmar sayyidina rasulullahi an uwa ma bacin wannan gida Allah ya cika muradan sa Allah ya raya zuri'arsa, Allah ya albarkace su, Allah ya kara mishi albarka, Allah ya biya bukatunsa sirran wa jaharan, Allah ya biya bukatunku baki da sirran wa jaharan alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Lillahi hamdi thumma shukri sa'ila min fadlihi. An ajma'a al-fadaila wa innani as'aluhu diyana wa zuhra wal afafa wal amana. Taqwa ala dafin wa jalbin qasida wa jahal muhaiminu ilayhi qasida. Wa darikum man madha afutu man baka wa intasabaka rijalu asbaka. أقضي لكل الأولياء والعلماء كل المراد مفردا وعلما لا أزلا كسلا يأتريني حتى تريدني وتجتبيني رميتني وصنتني فالحمد لله دائما يقول العبد مغفرة وتوبة وسترة
والهدي والتوفيق ثم الأجر نهر فصلينا المقتدي وآله وصحبه الأبرار يا همة الشيخ اهدر لنا بهذا المحذر والتوضيح في بنظرة تأتي لنا بالدفن سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله